Optimum Violet Rice shinkafa ta alfarma, da ita nake ciyar da dukkan iyali na suke girma. Batsinta a cikin ta balle iyali na su sha fama. Fortune Rice Limited kamfani ne shi na al'umma. Optimum ni dai na zaba ta zamto mai kara lafiya ta. Optimum Rice ba ta taɓewa balle ma in hantararta. A kamshinta yana ta tashi Optimum Rice nake faɗi. A'a, motsin me nake ji haka a cikin kicin ne wai? Dama abban Marsaf ka dawo? Ba sallama kawai sai na ganka a cikin kicin kana ta nishadi kai kadai? Ke uwar gida, kullum na shigo cikin gidan nan sai na ji raina yana fari. Kwana biyu na ga sai wani shaki kike kina ƙara haske uwar gidana kamar wata sabuwar amarya. Wai me sirrin ne maman Marsaf? Kai dai bari abban Marsaf, wannan shinkafar da kake kawo mana ina jin daɗin ta saboda babu tsinta a cikin ta. Gashi ina jin lafiya a jikina kuma ko da yaushe fatata takan ƙara canzawa. Shi yasa kake gani na kamar sabuwar amarya. Wai ke dai bari sirrin Optimum Violet kenan. Shinkafa ta gari wadda kamfanin Fortune Rice Limited suke kawo mana ita. Za ku iya samun ta a kasuwanni ko kuma shaguna. Ga mai buƙatar ɗaiɗai ko kuma sari zai iya tuntuɓar mu akan layin wayar mu kamar haka: 0800 99 14 14 don farin cikin iyali, siyan nagari mai da kuɗi gida.